To da farko dai ga kanin labaran. Za ku ji cewa Donald Trump shugaban ƙasar Amerika yana shirin kawo wa Najeriya hari. A sakamakon cewar raɗe-raɗin ana faɗar wasu soki burutsu wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. A ta gefe kuwa za ku ji shugaban ƙasar China ya gargaɗi shugaban ƙasar Amerika kada ya kuskura ya kai wa ƙasar Najeriya hari. A ta gefe kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Nijar na soje wato Janar Ibrahim Abdurrahman Tiyani ya ce babu ta yanda za a yi su bari a kai wa Najeriya hari domin ƙasa ɗaya ce uwa ɗaya uba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha ka daure ka danna mana subscribing sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka cikin ƙanƙanin lokaci. Barazanar Trump kenan da ta faɗo cikin Najeriya. Ganin cewar ya faɗi ana raɗe-raɗin cewar wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. Wato abubuwan da ke faruwa a Najeriya ba su taɓa gani ba duk lokacin da ake Boko Haram ake ta kashe musulmai a arewacin Najeriya. Ba sa gani ko kuma don ba a nunawa ne suke haka. A wannan lokaci akwai ƙasashe da dama wanda suka gargaɗi Donald Trump domin kar ya kuskura ya kai wa Najeriya hari, domin idan ya kai wa Najeriya hari zai fuskanci hukuncin da bai taɓa tunani ba, kamar irin su ƙasar Rasha da kuma ƙasashen da su China da suka goyi bayan Najeriya. Wato dama tun can usuli Donald Trump yana barazana ne ga ƙasashe sai kuma daga baya kai hari. Wato alamu cewa zai iya kaiwo hari Najeriya ne ko kuma a'a. Ƙasashe guda biyu wanda suka gargaɗe shi wanda su ne manya-manya a duniya wanda ake tsoronsu, ƙasar Rasha da kuma ƙasar China. Suna gargaɗin cewa kada ya kuskura ya kai wannan hari, domin idan har ya kai wannan hari abubuwan da ƙasar China ta faɗa akan Amerika zai tabbata. Kamar yadda shi ma Putin ya ƙara mai da martani ya ce shi ba zai taɓa bari a cutar da Najeriya ba. A ta gefe kuwa za ku ji cewa Janar Abdurrahman Tiyani shugaban ƙasar soje na Nijar ya ce babu ta yanda za a yi wani makami ya zo ya gifta ta sararin samaniyansu a kai wa har Najeriya hari, ba za su iya bari ba. Ya bugi ƙirji a Afirka, ya bugi ƙirji shi kaɗai da shi da Ibrahim Traore sun ce ba za su zuba ido suna gani a cutar da Najeriya ba, wadda ita kaɗai ce uwa uba a faɗin Afirka. Ko shin cewar ECOWAS za ta rushe ne a wannan lokaci, ko kuma za a ci gaba da bibiyar ECOWAS ne? Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Tsagera TV domin kawo muku sambaɗo muku an tayo muku labarai iri-iri daban-daban, wadda kuma muke addu'a Ubangiji Allah ya tsare ƙasarmu Najeriya. Ga dukan wanda suke neman ta da sharri Allah ya koma musu. Wassalam, ku huta lafiya.